Ina 'yan azare, to yau gare ku na zo. Wai dama 'yan azare, 'yan azaren akwai 'yan gayu? To ban sani ba gaskiya sai da na ga Malam Aminu Saira ya aure wai a azare. Kai kwa malam ka bar ka cikin garin Kano gab ka tafi wai azare ɗauko mata. To babu laifi hakan yayi. To ku zo mu sharhi akan bikin Malam Aminu Saira. Da farko dai amarya masha Allah da ɗan jikinta ga ta 'yar da kyakkyawa. To amma dai kuma mutane da yawa da na duba comment section wai mutane wai da yawa wai suna bayan uwar gida. To ku dai a rayuwarku ba kwa so namiji ya ƙara aure, to wai ina kuke so a saka ragowar matan ne? Mata? Ina kuke so a kai ragowar mata idan ba a yi na biyu ba, bari irin su malam da kuɗi a cikinsu maƙudan kuɗaɗe. To ku zo mu ci gaba da kallo. Nan dai da kuke gani gurin kamun Malam Aminu Saira ne ga amarya da ango. Ga wannan ni dai na ga yana cewa wai power bank. To amarya da ango dai sun yi kyau masha Allah, kayanta yayi kyau, ta yi kyau, ashokenta komai yayi kyau. To ga fa ango nan fa. Ango ana ta hayya murna ne ga sana zifina a baya. To wannan dai kaman Malam Isa Alfanta min ne dai ban gane shi ba gaskiya. Ku bincika mu amma dai ko dai malam ne. Kai to dai ga wasu bouncers nan dai mahaukata kamar gasu nan dai suna fifikala. Kusan burin bouncers a biki su zo su ta fifikala suna wulakanci suna cin mutunci. Wai su ba su yadda ba wai ranar su ta zo. Kai jama'a Allah ya rufa mana asiri. To garzali ni ko ikon Allah shi fa Gaza duk inda ya je sai ya nuna halin nan. Jama'a wai haka ake yin wane a Najeriya? Kuma fa to ba mu sani ba dai bari dai mu shiru. To Gaza Allah ya rufa asiri. Kana iya cin abinci kam sosai. To gare ka sarkin waka. To na ji wayar yana yawo wai sarkin waka na da sanyi. Jama'a duk duniya waye isa ina sarkin waka ina sanyi da kuɗinsa. Shi ba shiga public toilet ba, shi ba komai ba a ce yana da sanyi. To ban sani ba dai idan ko akwai abin da yake kawo sanyi. Amma dai bikin malam kan ya min kyau gaskiya. Azare kun yi kokari, azare kuna cikin alheri, Allah ya fara kwato ku. A ɗauko amarya daga cikin azara a kawo ta Kano ai rahama ne ko kuwa. Nan dai ga amarya to da ƙawayenta nan suna Maryam we love you yan to kun da yi kyau masha Allah. Amarya ta yi kyau wallahi, kayanta ya yi kyau. Wannan da kuke gani shigan kamu ne nan ana pre-wedding pre-kamu pictures ne da ita da ƙawayenta da 'yan gidansu kafin a yi heading to wajen kamu ɗin masha Allah. Sunan kyawawa da su ƙawayen nata masha Allah. Ni ba mai tunanin akwai 'yan gayu haka ba. To amma dai bikin azara ya yi kyau. Sai aka zo kuma gun sarki gashi nan shi da Nazifa Asnani suna ta waƙe mutan azare. Ba a saba ganin sarkin waƙa ba. Ku yi haƙuri ka kuce wulaƙanci na ke muku. Murna nake taya ku masha Allah. Sarki ya yi kyau. Kun san dai dama sarki ba dai wanka ba. Sarkin nan fa shi kaɗai ne sarki. Mu ba mu san wani sarkin waƙa ba bayan sarkin waƙa na zero. To masha Allah nan dai performance ne ana ta yi ana liƙa kuɗaɗe. Sun yi kyau masha Allah. To bari mu wuce kuma mu je na gaba. Nan ma dai sarkin waƙan ne dai gashi nan ana ta hayyar ɗaurin aure. Za a tafi wurin ɗaurin aure ana ɗaurin aure pictures. Kusan da yanda ake yi a yanzu. To ga malam shi ma fa yana ta bayani. Nan dai malam ne yana ta hayya yana so a tafi gurin ɗaurin auren nan baya so ya bata lokaci masha Allah. Malam Aminu ka yi kyau, Allah ya sanya alkhairi ya baku zaman lafiya ya kuma baka ikon yin adalci da ba mu da haufi a kanka. Mun san waye kai kuma mun san abin da zaka iya yi. Mun san Allah da uwar gida ba ta cikin tashin hankali. Uwar gida ki ji wannan ki saurara da kyau. To wanda bai kuɗi bai addu'ar kuma kuɗi ya rage na shiga motar da malam ya hau. Nan dai ga suna an ɗaura aure masha Allah. Ni dai dama amarya ta min kyau wallahi. Sai dai dan hassada amma amarya kin yi kyau kuma kin yi da ci ango shi ma dan kyakkyawa. Za a haifo kyawawan yara. To Allah ya sanya alkhairi ya baku zaman lafiya. Muna fatan ta zuwa ana ɗauke mana 'yan azara ana kawo su Kano. Wannan gida fa shi za a kawo amarya jama'a. Muna taya amarya murna. To ya ba za mu yi murna ba. Uban convoy da Malam Aminu ya jera aka tafi azare. Kai an tashi fa kan 'yan azare. 'Yan azare ba wulaƙanci bane, biki ya yi kyau. Allah ya sanya alkhairi. Allah kuma ya kawo na 'yan gaba.